yanzu wani ko Brazil rabon da ya siya matar shi ya manta saboda haka haka take daura abubuwan da zani saboda haka tun sun yi ruku'u har sun yi sujada har sai ka ce le da fiwa wuta ka samu wuta tattara ta kunshi a ciki wannan ta burge ka waje wata kila har da biredi tai ciko aka yi dare ka da shi baka sani ba samu wuta ta sa a ciki ta tattare ta daure ba mata aljanna bace ɗan matan aljanna ne ba su da bukata dan su Allah ya ce wakawa'iba taraba wakawa'iba shehu malami suyudi je ka ainihin duba tafsirin jalalaini yace ta ka abar sadari hunna ita nono na ta baya faduwa haka Allah yi ta to mata duniya haka take na san tana amarya ta kila ba ta bukatan birizia to in ta fara haihuwa ba dole a nemo ko ba sai an nemo ba to ana nemo 20 a dawo 25 30 35 40 50 wata ran sai an nemo tele ya gura ya dinka sanan ta zuba ci baba cewa ne ka je ka nemo tele ya gura ana so mace a polishing dinta gwargwadon halin da Allah madaukin sarki ya baka ka saya mata kayan ado makilin da brush ta tsaftace hakoranta ka samu mata wato mai na wanke gashi ta gyara gashin kanta yayi kyau in tajewa za a taje in kitso za a biya kudin kitso ayi kitson kitson ma a samu wata ƙwararriya ayi shi da dan wani da'ira da'ira haka yadda da an kalla zai bada sha'awa zai burge lokacin ne za ta ji a jikinta ita mace ce kai kuma ka ji cewa kana tare da mace nan ne za ta yi dauka hankalinka wata mata banza ba za ta kwashi hankalinka a waje ba Allah ta'ala ya sa mu dace amin maza da yawa kuna son mata su muku kwalliya amma ku kuma ba kwa son sayan kayan kwalliya anan ne ake samun failure kai kuma idan aka siyo miki ki ji tsoron Allah ki yi kwalliyar domin kayatar da miji da burge shi kar ya sayo atamfa atamfa kuma ba za a daura ta ba sai randa za a je gidan biki ya sayo atamfa ba za a daura ta ba sai randa za a je asibiti ya sayo atamfa ba za a daura ta ba sai randa za a je wato ainihin anguwa musamman mata yan boko suna da wannan matsalar akwai mata yan boko wayanda suka yi aikin suna aikin gwamnati idan za ta je office wajen aiki haka za ta tsaya ta sha wanka ta yi wajen minti 30 a gaban dressing mirror tana kwalliya ta barbada wannan ta diga wannan ta zana wannan ta tana ta fiki-fiki da ido sai ka ce iri wuta a gaban dressing mirror daure dan kwalin ma sai an yi sa uku ana warware in ta daure ta duba ta yaka ta gaban yi ba ta sake kwancewa ta kara haka haka sai ta murda shi ya kalli kudu maso arewa ta gona sannan ta girgiza sai ta dauko jaka wayan za ta tafi office ne wa zai ga wannan kwalliyar oganta na office ne zai gani da ta dawo daga office kuma sai ta cire wannan kayan sai ta sa kayan gida wai ta dawo gida shi kuma miji shi kuma bacci shi kuma abinda zai gani kenan kaga ai oganta na office ya aurewa matar kenan kuma idan ka je ka same ta office yadda take magana da oganta office magana mai dadi ba ta yi da mijinta da ya kira ta wace ce ta ce sa ka zo ta shiga daga ko har da wani sa in tana magana da shi tana wani kashe murya tana wani fari tana wani rangwada da karerya amma in tana magana da miji ta rinka daka masa tsawa har azara na motsi a cikin daki wannan matar da kirar muka same ta a jahannama ba a ranar tashin alkiyama ko kuma ta je ta zauna da abokan aiki ta sha ado su ta ai ta tadi ana dariya wai har tafawa ake da abokan aiki wata rai ina tafsiri a damatur wani rubuto tambaya wai akwai wata mata abokiyar aikin sa mata aure ce wai amma sun shaku sosai kaje iskan ci ba wai sun shaku wai shi da matar ba ta mutane ba wai to Allah gafarta malam mun shaku da ita sosai mun shaku fa we are very close wai to yanzu ta haihu wai zai iya zuwa ya je mata barkatu wai ya tashi je har gidan miji ta yi mata barkatu tun da ta yi na ce kai sa'a ba mata ta bace da sai ce ya halatta ka zo in tara da faskare in jira ka kana isuwa in karya ma kafar ba to ke kuma an sayo kayan kwalliya ki zama mai kokarin yin kwalliya sannan in ba ta da lafiya ka saya mata magani sannan ka dauki nauyin iliminta in tana karatu a makaranta ka biya kudin makaranta domin yana cikin ku anfusakum wa ahlikum nara hanyar da zaka kare kanka ka kare ta daga shiga wuta Allah ta'ala ya sa mu dace amin na'am wannan duka haƙoƙi ne waɗanda zaka ba wa matarka ba za ka iya bada su ba sai kai me sai ka kashe kudi da kudi ake amfani kamin a bada su to akwai kuma haƙoƙin da ba da kudi ake bayarwa ba su ba da kudi ake bayarwa ba wasu haƙoƙi ne waɗannan wayanda ake so ka ba matarka wayanda ba da kudi ake bayarwa ba
Allah rama karatun yana can cikin suratul nisa'i Allah yace wa ashiruhunna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karitumhunna fa san takrahu shay'an wa ja'ala Allahu fihi khayran katira Allah yace wa ashiruhunna ku yi zamantakewa da mata bil ma'ruf da kyautatawa al mu'ashara bil ma'ruf wani babban hanki da mata suke da shi akan miji shine me al mu'ashara bil ma'ruf me yake cewa al mu'ashara bil ma'ruf shine kai zamantakewa da ita zamantakewa irin na kauna da soyayya da kyautatawa wannan shine abin da ake cewa al mu'ashara bil ma'ruf zamantakewa da mace sake mata fuska yi mata murmushi yi mata dariya yi mata fara kusa ko wanda wai shi karatun da aka koya masa shine ba a sake wa mata fuska wai in ka sake wa mace fuska wai za ta rena ka kaje wani karatu daga shedan wannan ruwayar ruwaya an shedan la'anatullahi alaihi saboda haka kullum a cikin gida shi a tsime yake ba matar da za ta ga fara sa kullum a murtuke ko cikin gida zai shigo da kofar gida sai ya yi gyaran murya kaje sai ka ce wani dodo sai ga jama'a ana cewa yara ku jaye gaya nan ya kusa ya to da Allah wanda ko fara bai iya mata balle dariya balle murmushi balle ya zauna ya fira da ita balle ya yi wasa da ita wannan wani irin namiji ne wani ba ko zai kwanta da matarsa bai san da zai yi wasa da ita ba ai an ce kamin ka kwanta da ita ita mutum ne tana da sha'awa an ce kai wasa da ita ka motso sha'awarta a lokacin ne za ta ji dadin kwanciyar da kai da ita kawai shi wani lokaci tana bacci ba haka zai fado mata cikin daki kawai ya dirko mata kamar mala'ikan mutuwa da ya fado tana bacci ba sai ya buki kafarta ta asubi ta asubi ta ce na am idan ta firgigi ta tashi ya ce tube sauna kira mana shashasha in kaga sakare ku ta hota ne shi wannan shi da sauna shi da shashasha shi da sakare duka gaba da to ina mu'ashara bil ma'ruf take an tambayi Aisha radiyallahu anha ya manzan Allah yake a cikin gida tace kana bassaman dhahaka mai yawan murmushi da fara'a ne annabi yana cikin iyalansa cikin murmushi da fara'a yake kai kuma kullum a cikin gida kana tsame gum sai ka ce mala'ikan mutuwa a cikin gida wace irin zata bantakewa ce wannan ka rabota da iyayenta ka rabota da babanta da uwarta da kannanta da yayunta da kawayenta ka jefa cikin gida ka kulle kuma ka tsime mata to ya kake so ta rayu shi yasa mafi yawan patience da hawan jini zaka samu mata ne kuma ba wasu ke kunsa musu bakin cikin ba mazaje ku ke kunsa musu wannan bakin cikin wallahi ku ji tsoron Allah ku tuba ku gyara kai ku saurara ku ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambayi Aisha radiyallahu anha ya annabi yake a cikin gida tace kana fi mihnati ahlihi idan annabi yana cikin gida to yana cikin taimakawa matansa ayyukan gida mata annabi yana taya su ayyukan gida wasu ayyuka ne mata ke yi a gida shara ko eh ko mata ba sa shara wanke wanke ko eh tankade girki da sauran